Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Halin lahi ba ya fito min da kayan abinci. Ke, suwaye wa'annan tukunna ma. Suwaye? Sanuwa. Lafiya lau. Ya azumi ya alhamdulillah. Madalla. Ban gane ka ba kuma. Mun zo gaisuwa ne. Gaisuwa waye mutu? Mun zo ganin wani. A'a kai, faɗa mai gaskiya. Shan ruwa aka ce aka gayyace mu shi ne aka gayyace mu shan ruwa. Sai aka yabo muku kayan shan ruwa na? Baba. Shi wannan dan uban waye kika tattare mai kayayyakin abin shan ruwa na da kofin da ko amfani ban fara da shi ba kin dauko kin jirke mai. Kwaye suke mai rabin da su dai. Wallahi baba saurayi na ne wannan saurayin nawa ne wanda nake faɗa maka. To wannan shi ka mana shinkafa ne? Ba shi bane. Shi kawo mana taliya ne? Ba shi ya kawo. Iya aiko da doyen nan? Ba shi ya kawo. Turun waka ko dan waye ka. Kin ji shirman banza. Shi bai aiko da komai ba yazo ya cinye mana biyo sa. Dama irin wa'annan fa da zaki ga mutun ya tsaye da gemu. Ana kai wuta dan wani abu zai wallahi. Ni fa gaskiya baba gaskiya yanzu aure nake so in yi shi yasa na ce bara in kashi shine wanda nake faɗa maka din nan. To kai dan uban waye kai? Dan gidan Malam Buba. Buba. Me saran ice? Shine wannan saurayin na wannan layin sa Alhaji Abubakar mai gyaran wuta. Me yankan wuta durun uwa.